Shin kun taɓa shiga wani yanayi na rashin nutsuwa, jin tashin hankali wanda ya haɗu da ɓacin rai ko baƙin ciki ko rashin iya barci saboda damuwa ko yawan barci wanda gajiya ta jawo shi, rashin maida hankali ta hanyar tunani mai yawa da rashin kuzari, wani lokacin har mutum ya dinga keɓancewa ko killace kansa daga cikin jama'a da kuma tuhumar kansa kan wani lamari da ya faru da shi bisa ƙaddara ko kuskure. Wannan yanayi ya faru ga Aliya. Aliya matashiya ce da ta taso cikin soyayya da kulawar mahaifinta da ɗan uwanta Ahmad. Kasancewarta ɗaya mace tilo a familinta, Aliya ta taso da buri a rayuwarta. Tana son zama ɗaya tamkar ya dubu, tana son zama abin alfahari da kwatance a yankinta da duniya baki ɗaya. Mahaifinta da yayanta Ahmad sun ba da gagarumar gudunmawa wajen taka matakan nasara da ci gabanta. Aliya ta karanci Business Administration a jami'a kuma saboda ƙoƙarinta da jajircewarta ta samu result mai kyau. Bata tsaya haka ba, sai ta fara building career a wannan fanni da ta yi karatu a kai, inda har ta buɗe Business Management and Consultation firm wanda ya yi shura a yankinta. Tana cikin wannan yanayi ta haɗu da Yusuf suka ƙulla soyayya mai ƙarfi har suka yi aure. Bayan wani lokaci sai suka fara fuskantar matsala a rayuwar aurensu, wacce ta samo asali ne daga Aliya. Aliya ba ta ba mijinta Yusuf cikakkiyar kulawa saboda yawan ayyukanta, gashi kuma ta ƙi yarda ta haihu saboda a cewarta hakan zai ba ta matsala cikin kariya ɗinta. Dr. Yusuf ya yi ƙoƙarin fahimtar da ita kuskurenta da kuma sama wa juna mafita ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna. Amma Aliya ta nuna ita sam hakan ba zai yiwu ba. Ta yi nisa ta yi nasara kuma yanzu sai a daƙile ta hanyar fara ajiye yara. Ran Dr. Yusuf ya ɓaci sosai saboda babban burinsa ya ga yaransa. Yana matuƙar son yara. Amma sai gashi sun kai shekara wajen 5 da aure, Aliya ta ƙi yarda ta haihu. Saboda haka a wannan lokaci rikici ya ɓarke sosai wanda har ya kai ga yayanta Ahmad. Yusuf ne ya kira shi ya sanar da shi halin da ake ciki. Ahmad bai ji daɗin wannan batu ba don haka sai ya kira Aliya ya yi mata faɗa da nasiha sosai. Hakan ya sa ƙurar da ta taso lafawa, amma bayan wani lokaci sai Yusuf ya fuskanci har yanzu Aliya tana kan bakanta. Don haka sai ya yi nufin ɗaukar mataki ta hanyar yi mata kishiya. Wata rana ya same ta ya sanar da ita ƙudurinsa na in har ba za ta yarda ta haihu ba, tunda ba ta da wata matsala da za ta hana ta haka, to zai ƙara aure. Hankalin Aliya ya yi matuƙar ɓaci har ta kai ga ta haɗa kayanta ta tafi gida da sunan yaji. Kasancewar suna gari daban ne da Yusuf, wato bayan ta auri Yusuf ta koma inda yake ta ci gaba da lamuranta. To lokacin da ta kawo ƙara babu wanda ya goyi bayanta, sai ma faɗa da nasiha da yayanta da iyayenta suka yi mata kan mahimmancin aure da kuma samun zuri'a. A wannan lokaci jikin Aliya ya yi sanyi kuma ta ƙudiri aniyar cewa za ta gyara. Yusuf yana matuƙar son Aliya kuma ya yi mata haka ne saboda ya san tana matuƙar tsanar kishiya. Fatansa kawai shine ta gyara. Mahaifinta ya haɗa su ya yi musu faɗa sosai, don haka kasancewar Aliya 'yar gata ce kuma a bar soyuwa ga familinta, sai mahaifinta yayanta suka ɗunguma don mayar da ita ɗakinta, ga kuma mijinta a gefe. Bayan sun isa garin wajen sallar azahar sun huta sun yi sallar la'asar, sai suka yi nufin komawa garinsu, inda kuma Yusuf ya biyo su saboda wani uzuri da ya taso masa a garin su Aliya. Tun da dama yana al'amuransu a can. Cikin ƙaddara, tsautsayi da kuma ƙudurin Ubangiji suka yi hatsari a hanya, kuma kafin a basu agajin gaggawa dukkansu suka mutu. Tashin hankali, yayanta Ahmad, mijinta Yusuf da mahaifinta duka sun bar duniya a lokaci ɗaya. Haka aka yi amfani da wayar Yusuf aka kira Aliya, kasancewa ita ce wacce ya yi waya da ita a ƙarshe. Aka ce ta zo asibiti a garin da ke tsakiyar garinsu da garinsu Yusuf. Aka sanar mata da cewa waɗansu sun yi hatsari. Cikin tashin hankali ta zo inda ta riski gawarwaki 3 na mutane mafiya soyuwa a rayuwarta, kuma a take ta faɗi ta sume. Da taimakon likitoci ta farfaɗo tare da sambatu da kuka, babu wanda bai tausaya mata ba a wajen. Haka dai aka nemo familin su, aka kwace su, aka je aka yi jana'izar su, sannan kuma aka zauna zaman makoki a garuruwansu. Familin Yusuf sun ba da damar a tafi da Aliya garinsu saboda matsanancin tashin hankali da take ciki. Bayan an yi sadakar 7 mutane suka watse sai ƙalilan. Aliya ta shiga babban ruɗani saboda ba ta iya komai sai kuka.
ta shiga matsananciyar damuwa, baƙin ciki, tuhumar kanta kan abin da ya faru da tsoro kan yadda makomarta za ta kasance. Mafi yawan lokuta ba ta iya barci sai tunani mai yawa ga damuwa, wani lokaci kuma in ta samu barci takan yi shi wanda ya wuce hankali. Gaba ɗaya ta zama wata silent, ba ta son hayaniya ko shiga mutane, kuma in mutum ya cika damunta sai kawai ta sa masa kuka. Mahaifiyarta ta shiga damuwa sosai saboda halin da ɗiyarta take ciki, saboda har aka yi 40 ta kuma fita daga ta gaba. Amma babu abin da ya sauya sai ma tsanani da yi saboda yawan bugun zuciya, zufa, jiri da rawar jiki da take kasancewa a ciki. Duk da an kai ta asibiti kuma tana shan magani, amma saboda damuwa, tunani da baƙin cikin da ta kasa cirewa daga ranta, hakan ya ƙi barinta. Kullum tunaninta shine da a ce bata zo gida yaji ba, da tuni mahaifinta, yayanta da mijinta suna raye. Takan yi kuka mai tsanani wanda yake haddasa mata ciwon kai mafi yawan lokuta, ga kuma yadda ake gulmarta da zunɗenta kan ita ce silar mutuwar waɗannan abin ƙaunar nata. Aliya ta yi ƙoƙari wajen ganin ta guje wa duk wannan yanayi da take ciki, ta hanyar fuskantar makomarta, wato komawa aikinta, amma hakan ya kasa yiwuwa saboda yawan bugawar zuciya. Wani lokaci ta shiga matsanancin rashin ƙarfin jiki, kasala, wanda yake haddasa mata zufa da rawan jiki. Wata rana Aunty Bilkisu ta kawo musu ziyara, inda ta samu Aliya a wannan hali. Aunty Bilkisu ƙanwar mahaifiyar Aliya ce, kuma ta yi ƙoƙarin jan Aliya a jiki da kulawa da tausayawa. Hakan ya sa Aliya ta faɗa mata halin da take ciki. Aunty Bilkisu ta ce, "Ba kya addu'a ko Aliya?" Aliya ta yi shiru, ta kasa cewa komai saboda ba ta yi ɗin kuwa. Don haka a wannan lokaci sai Aunty Bilkisu ta ce, "Ki shirya za ki raka ni wani waje," saboda ta fuskanci wani abu cikin matsalar Aliya. Aunty Bilki ta ɗauki Aliya ta kai ta gun wata ƙawarta wata take therapist kuma psychologist. Bayan ta tattauna mai tsayi da Aliya, Dr. Karima ta fuskanci Aliya tana cikin matsalar ƙwaƙwalwa da zuciya, wato mental health issue, inda ta gano tana fama da anxiety da depression saboda abubuwan da ta faɗa mata. Dr. Karima ta ce, "Aliya, kin kasance cikin wani yanayi da yake mai rikitarwa na rashi. Abin da yake ji ba gazawa ba ne, yanayi ne na nuna raɗaɗi, amma kar ki damu, komai mai wucewa ne." Dr. Karima ta ƙarfafa wa Aliya gwiwa kan ta dinga motsa jini akai-akai, cin abinci mai ƙara lafiya da kuma bin dabarun samun hutu, wato relaxation techniques. Sannan ta bata magunguna irin su antidepressant, kuma ta je har gida ta yi wa mahaifiyarta cikakken bayani kan halin da 'yarta Aliya ke ciki, saboda ana buƙatar tallafinta. Sannan ta ce in tana so za ta iya connecting ɗinta da waɗanda suke da irin matsalarta, wanda hakan zai iya sama mata nutsuwa da kuma dabarun yadda za ta yi managing ɗin al'amuranta. Ta kuma ja hankalinta kan mayar da hankali wajen ibada, addu'a, karatun Alkur'ani da sadaka. Bayan wata 2, Aliya ta koma bakin aikinta cike da mayar da hankali da fata. Duk da cewa raɗaɗin bai bar ta ba gaba ɗaya, baya control ɗinta, amma yanzu Aliya ta koyi cewa matsalarta ba gazawa ba ce ba, a samun ƙarfin gwiwa ne kan abin da ba za ka taɓa daina so ba, saboda a duk wani tsanani akwai sauƙi. Idan har kana fama da damuwa, rashin wani abu, ko matsalar ƙwaƙwalwa ko zuciya, wato mental health issue irin anxiety, depression, bipolar disorder, schizophrenia ko PTSD, ka sani ba kai kaɗai ba ne. Kowa zai iya kasancewa cikin wannan matsala, saboda wani yanayi na rashi, tashin hankali, damuwa, raɗaɗi, matsalar lafiya, canji na rayuwa ko kaɗaici da ya same shi a rayuwa. Ka nemi taimako. Neman taimako alama ce ta ƙwarin gwiwa. Mental illness ba alama ba ce ta gazawa. Mental health yana da muhimmanci kamar physical health, wani lokuta ma fiye. Da cikakken kulawar da ya dace, mutane za su samu waraka kuma su ci gaba da gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata. Kar ku manta ku yaɗa wannan domin ya reaching mutane masu yawa. Sannan ku yi following ɗina, like, comment idan wannan ya amfane ku kuma ya ilmantar da ku.